To Alhaji Amurka tana shan jikinta a wannan faɗan. Wai yanzu Amurka ce ƙasar Iran za ta mata gargaɗi har Amurka ta rage kai hare-harenta. Idan ba ku manta ba, ƙasar Iran ta ce idan har ƙasar Amurka ta kai mata hari a wurin ruwanta, tankunan ruwanta da wutar lantarkinta, to ta tabbatar da ƙasar Dubai za ta karɓi wutan da ba ta taɓa karɓa ba. Sannan duk wani abu da ya shafi ƙasar Amurka wanda yake a Dubai sai ƙasar Iran ta tashe shi da aiki. Idan fa ana maganan duk abin da ya shafi ƙasar Amurka da yake a Dubai, to shine zuciyar Dubai ɗin baki ɗaya. Duk wani dogon gini da kuka sani wanda yake a Dubai, Amurka ta sa jarinta a ciki. Shine maganan gaskiya. Inda yanzu haka muka waye gari ƙasar Iran ta kai wasu muggan hare-hare a Kuwait, wanda ya zama gurin nan da ta tasa asalin gurin da Amurka take ajiye muggan makamanta ne wanda take raba a Middle East baki ɗaya. A Middle East baki ɗaya makaman da take raba a Middle East baki ɗaya su ne a gurin. Iran ta je ta wargaza su ta ƙona a gurin. Guess what? Ƙasar Amurka sai dai suka kawo wasu harin da gida ɗaya ma ba su isa su lalata ba. Hare-haren da suka kai, wanda suka kai yau, gida ɗaya ma ba su isa su lalata ba. Ba ma maganin a kai wutar lantarki ba, a'a, hare-haren da Amurka ta kai yau gida ɗaya masu kyau ma ba su lalata ba, wanda ya amsa sunansa gida. Sai an gaya ma Amurka ta ji a tsorata take a faɗan nan, har sai an gaya ma wallahi Iran ta gama nasara akan Amurka. A yayin da yanzu, wato wannan faɗan ko maganan gaskiya ba faɗan yanzu a gama bane ba. Saboda wannan abin da ƙasar Iran take wa Amurka yana ƙuntata musu. Wanda yanzu su gani suke yi duk dalilin Rasha da China goyon bayan da suke samu da Iran take samu a gurinsu, dalilin da yasa take gwada musu wani kenan. Inda yanzu su kuma yanzu suna can suna ƙarfafa Ukraine, ita kuma ta dami Russia. Wato wannan faɗan ba ƙaramin, ni the only thing wanda yake a raina yanzu ba, kun ga Burkina Faso nan, Niger da Mali, wallahi su yi ƙoƙari su gina kansu. Su yi ƙoƙari su gina kansu. Saboda wannan faɗan da kuke gani, na rantse da Allah ba nan da shekara 5 ko ba wai, Allah ya sa mu dace kawai. Amma wannan faɗan 10 years wallahi ba za su bar shi ba. Saboda kun san su ba za su yi give up ba. Wannan shine maganan gaskiya. Wannan mutanen ba za su yi give up. Amurka ba za ta taɓa yin give up ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaki musulunci.